Baka son Chrome? To ga mafita. Idan baka son yin using da Chrome saboda yin browsing ko wani abu haka, to ga yanda za ka yi ka canja lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Da setting sai ka duba gurin da aka saka app management ko kuma apps. Idan ka shiga apps sai ka taba gurin da aka rubuta default apps nan, sai ka taba shi. Idan ka taba shi zai nuna maka gashi nan browse app sai ka taba shi. Idan ka taba shi zai nuna maka jerin browser da kake da su, ko Opera ne. Idan baka son aiki da Chrome ne sai ka taba Opera ka dinga using da ita. Idan kuma Opera ne akan wayanka baka so ka using da Opera sai ka yi using da Chrome, sai ka taba Chrome ko Bigmail. Gashi nan da ya danganta da wanda kai kake so ka yi. Yanzu na aiki da Opera, zaka iya ka canja zuwa Opera ko ka bar shi a Chrome naka, ya danganta da irin using din da kake. Kana son ga abin da kake so ka dinga yi kuma Chrome ba ta maka, ko kuma kana so ka dinga yin wani abu daban wanda Opera ba ta yi Chrome tana yi, sai ka canja zuwa nan. Yawwa shine wannan zaka yi. Nagode. In dai kai haka baka da damuwa. Subscribe don ƙarin sirrin Android. Nagode.